Domin samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. A nan kuma za ku ji cewa litar man fetur za ta koma ƙasa da Naira 200 a Najeriya, in ji ƙungiyar IPMAN. Shugaban ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta Najeriya reshen jihar Rivers, Joseph Obele, ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta cika alkawari na tabbatar da ta gyara matatun man ƙasar kamar yadda aka tsara. Ya bayyana cewa farashin litar man fetur zai yi ƙasa da Naira 200 kan kowace lita idan matatun man fetur na ƙasar suka fara aiki. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da aka cire tallafin man fetur, wanda ya haifar da ƙarin farashin man fetur da tsadar rayuwa a yanzu haka. Domin farfado da tattalin arzikin ƙasa, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawarin tabbatar da cewa matatar man Fatakwal ta fara aiki a watan Disamba shekara ta 2023, inda sauran matatun za su fara aiki a cikin shekarar 2024. 'Yan bindiga sun kai hari a masallaci sun kashe mutane guda 7 a jihar Kaduna. Daga Usman Umar Katsina, rahotannin da ke shigo mana yanzu sun tabbatar da cewa wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari a wani masallaci a ƙauyen Saya-Saya da ke ƙaramar hukumar Ikara a jihar Kaduna, inda suka kashe mutane 7 daga ciki har da ɗan banga. Bincike ya nuna cewa 'yan bindigan sun harbe mutane 5 daga cikin waɗanda aka kashe a cikin masallacin, yayin da sauran 2 da aka harba an kashe su a gurare daban-daban a yankin. Lamarin ya faru ne da misalin karfe 8 na dare a lokacin da mutanen ƙauyen ke yin sallar isha'i a wani masallaci da ke yankin. Kamar yadda majiyar garin ta shaidawa Daily Trust, wani mazaunin ƙauyen ɗan Asabe ya ce an garzaya da wasu mutanen ƙauyen 2 da suka samu raunuka harbi bindiga zuwa asibitin domin yi musu magani. Hakimin ƙauyen Malam Abdulrahman Yusuf ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce shugaban 'yan banga na ƙauyen na cikin waɗanda aka kashe a cikin masallacin. Babban hafsan sojin Najeriya, wato Lieutenant General Taoreed Lagbaja, ya kori sojojin ƙasar da su kaucewa amfani da irin labarun da suke yawo a kafofin sada zumunta waɗanda ke ingiza halayyar cin amanar ƙasa, kamar yadda yake faruwa a wasu ƙasashen Afirka. Ya buƙaci hakan ne jiya Juma'a 1 ga wata, lokacin da ya kai ziyara barikin sojoji na Mai Malari da ke Maiduguri, inda ya gana kai tsaye da dakarun musamman da ke yaƙi da ayyukan 'yan ƙungiyar Boko Haram a shiyar arewa maso gabashin Najeriya. Daga tarayyar Najeriya, wakilinmu Garba Abdullahi Bagwai ya aiko mana da rahoto. Lieutenant General Taoreed Lagbaja ya buƙaci sojoji da ke fagen fama da su ƙara mayar da hankali wajen shawo kan ƙalubalen da ke gabansu a wannan shiya, domin baiwa gwamnatin ƙwarin gwiwa ci gaba da kula da haƙƙin da walwalar dakarun tsaron. Muna buƙatar biyayya da goyon bayanku ga gwamnati da dokokin ƙasa. Haka kuma ku yi ƙoƙarin ku yi watsi da duk wasu labaran ruɗu da ake yaɗawa a kafofin sada zumunta da kuma zantuka barkatai da jama'a ke yi a gurare daban-daban waɗanda suke cike da shirme. Mu sojoji ne masu cikakkiyar ɗa'a. Atiku Abubakar ya buƙaci ECOWAS ta kawo ƙarshen juyin mulkin da ake a ƙasashen Afirka. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar, ya yi kakkausar suka ga matakin tsige shugaban ƙasar Gabon Ali Bongo da jami'an sojin ƙasar suka yi ba bisa ƙa'ida ba. Atiku Abubakar, wanda ya taɓa zama mataimakin shugaban ƙasa a lokacin gwamnatin shugaba Olusegun Obasanjo, ya fitar da wata sanarwa a yau Alhamis, inda ya buƙaci shugabannin ƙungiyar ECOWAS da su yi hulɗa da sojojin ta hanyar diflomasiyya
tare da ƙarfafa gwiwar komawarsu bariki. A ranar Laraba da ta gabata ne jami'in sojin ƙasar Gabon suka ƙwace mulkin tare da sauke shugaba Ali Bongo daga muƙaminsa, wanda Kwamitin Miƙa Mulki da Maido da Cibiyoyin (CTRI) ya yi. Yanzu haka dai Bongo na tsare a gidan yari, kamar yadda kafafen yaɗa labarai daban-daban suka rawaito. A martanin da Atiku Abubakar ya mayar dangane da juyin mulkin da ake tafkawa, ya bayyana kakkausar sukarsa, inda ya jaddada cewa dimokuraɗiyya ta tabbatar da kanta a matsayin wacce aka fi so. Ya ƙara da cewa an yi Allah wadai da juyin mulkin da aka yi a Gabon ba tare da wata shakka ba. A halin yanzu tsarin dimokuraɗiyya na mulkin dimokuraɗiyya ya kafu, don haka ya kamata a mayar da hankali wajen girka shi da raya shi da kuma tabbatar da shi, kamar yadda na ba da shawara game da jamhuriyar Nijar. ECOWAS da Tarayyar Afirka ya kamata su bi hanyoyin diflomasiyya da za su sauƙaƙa dawo da sojoji zuwa barikokinsu. Atiku Abubakar ya yi la'akari da yadda sojoji 8 suka yi kaca-kaca da su a tsakiya da yammacin Afirka tun daga shekara ta 2020. Ya yi kira da a duba, yana mai cewa ya zama wajibi mu magance tushen abubuwan da ke haifar da juyin mulki. Domin samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora.